wuce nan ga zaki ya fito. Share hanya ga mai ita mulkin dutse ba ka dabuwa, saiwar dutse ba ka ciruwa. Fili a sama'u akwai sarari, ba mai tara haske in ya fito. Ita marke mai wahalar kasuwa, kifi da guza ba sa haduwa. Gemu wani ya kama da wuta, wa za ya kashe masa babu ruwa. Damo ne shi mutuntun kai gaci, mun bar su da ɗiban kwami, mun ƙona bakin aljani, kuma sai ganduje ya ta rushe, ba mu kalan mushe. Masu zambu da zafi yau mangalan wani ya kwaɓe, suna ta ruɗar yara ba gaskiya bare jin kunya. Ganduje ya haure ya ragita an kai wa biye, yau su kula shi bora an baki jarumi mai kishi. Baban gida MC ni ne da ke zubo ma waka. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Rabu galigi mai duka ka ina sa da zan fara. Mai gidan bera baba ganduje, inda yanzu daga makiyan baba na ga sun tirje. yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Idan baka yi salati gun wanzu dafa uban binta, fiye na baba ganduje. Mahamudu wanda ya zama gata gare mu na bunta. Daraktan Kano su kola shi. Wanda daga yake son Mahamudu kunga ya huta. fiye na baba ganduje. Na rike ma'aiki a ciki kasa da ganduje. yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Yanzu gashi an yi ruwan damuna muna shuka. fiye na baba ganduje. Yanzu dai Kano amfanin kawai muke ɗauka. Daraktan Kano su kola shi. Kuma na yanzu ya zama ƙololuwa na ce dirka. fiye na baba ganduje. Masu ƙungiya ba ƙaura cikinsu ba goje. yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Mun tabbatar fa baki na kada yana kamar zarto. fiye na baba ganduje. Shi ko soja gun yaƙi inkiyarsa ce fito. Daraktan Kano su kola shi. Mutumin kwarai hali nasa bai zama gyarto. fiye na baba ganduje. Shirin da sun kayo kanmu yasa a yanzu suka kuje. yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Rugun zumi da gwamna sun yoshi sun gabari ba. fiye na baba ganduje. Yanzu ko a kotun kashin su masu ke ɗiba. Daraktan Kano su kola shi. Yanzu daga rashin nasara ne ku daina ta baba. fiye na baba ganduje. Gwamna zai takwas shi kuwa abu dole zai turje. yanzu ya zama nasara abun hagu fiye. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta fiye na baba ganduje. Abu yanzu dai nasara ta biyo ka har ɗaki. fiye na baba ganduje. Kayi ayyukan nasara nan kawa da mamaki. Daraktan Kano su kola shi. Ka rike mutanen ka da gaskiya halin kirki. fiye na baba ganduje. Wannan ya nuna halin ka muji ɗan rabin ga ganduje. yanzu ya zama nasara
lashin. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Yanzu Rabi ya yarda kwanan miya haye sirdi. PE na Baba Ganduje. Abu ya zamo daraktan mu babu mai kaidi. Daraktan Kano su ko lashe. Kuma na ya aminta da shi za ya ɗauki duk lodi. PE na Baba Ganduje. Abu yau su kola shi an ka bashi mun gode. Yanzu ya zama nasara abun Habu PE. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Masu kokarin sara kafa na ce kwalelan ku. PE na Baba Ganduje. Kun yi sharrukun kasa aniyar ku ta bi. Daraktan Kano su ko lashe. Yanzu dai Habu PA ya wuce da kanunku. PE na Baba Ganduje. Rabbi ya yi mai sa kai ya kafar ku ta kuje. Yanzu ya zama nasara abun Habu PE. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Kai luwa da shan Allah ka yi tsiran ka wata ki. PE na Baba Ganduje. Ka rike mutanen ka a shekara rawan taki. Daraktan Kano su ko lashe. Kana rabo na babur na hawa har yau kana aiki. PE na Baba Ganduje. Ka faɗi daji da wannan aikin ka dole ma gode. Yanzu ya zama nasara abun Habu PE. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Yan masu da suna mun kuri akan Habu fiye. PE na Baba Ganduje. Kai baya iya yi mani komai na ce da su a'a. Daraktan Kano su ko lashe. Ya bani kwamfuta da kuɗi na ce Habu fiye. PE na Baba Ganduje. Masu hasada na rike fiye babu ganduje. Yanzu ya zama nasara abun Habu PE. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Alhaji tallaka ci gari mu muna a bayanka. PE na Baba Ganduje. Sun buga da kai makiyana ka dole sun barka. Daraktan Kano su ko lashe. Yanzu a gurin yan taro ka zamo dirka. PE na Baba Ganduje. Tallaka zamo gatan al'umma na ganduje. Yanzu ya zama nasara abun Habu PE. Gashi ya zama daraktan Kano su kola shi. Sha zaman ka huta PE na Baba Ganduje. Dan majalisa Hafiz dan kawo mai gidana ne. PE na Baba Ganduje. Taro na mai yi sa'a babu latin da ya kone. Daraktan Kano su ko lashe. Duka banna da shirin ku yanzu mun tone. PE na Baba Ganduje. Yanzu mun ga moshin majalisa babu mu